to zaka ga 500 nan sun baka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna dauke da wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci da ya kamata a ce ka natsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshen bidiyon nan. Yanda zan nuna maka wani hanya ce ko in ce wani sabon platform wanda ya fito inda zaka dinga samun kuɗi sosai da wannan sabon platform. Zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe, ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshen bidiyon nan, saboda a yawan akwai bidiyoyin da zaka ga ana kawowa idan baka sa ka natsu ka kalla tun daga farko har ƙarshe ka fahimci abubuwan ba, wayansu zaka ga da sun fara kallo sai ka ga sun tsallake wayansu guri, inda hakan yana kawo a wayansu matsaloli. Zaka ga ka je kai abu baka yi daidai ba, ka zo ka ga kamar an cuce ka, alhali ba haka bane. Zaka natsu ne ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka tsaya ka fahimci menene ake nufi, sannan ta yaya za a yi wannan abu. So hakan zai baka dama ka ga da zaran ka yi wannan abun zaka ka samu abin da ake bukata. So don haka ya kamata a ce idan kana kallon bidiyo ka tsaya ka natsu ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, saboda ka saurari menene ake son a furta, sannan menene ake wani sako ne ake son a baka. So wannan bidiyon zan nuna maka tun daga farko, ka tsaya ka kalle ni sannan ka fahimce ni yanda za mu yi rijista da sauransu. So zan nuna maka yanda za ka yi rijista a wannan bidiyon. Bayan ka je ka yi rijista, zan nuna maka yanda za ka je ka yi order na kaya kenan. So zan nuna maka kuma yanda za ka yi recharging a cikin wannan sabon platform. Bayan ka yi recharging, sannan zan nuna maka hanyar da za ka je ka yi ka yi adin na account number ka, inda idan ka zo yin withdraw nan take za su hada cikin account naka cikin sauki. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, kar ka manta da maka subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana karar sunarwa, ka zabi all. Ta haka ne da lokacin da muka daura sabon bidiyo za a sanar da kai. Nagode. Kamar yadda na dauki alƙawari na ce zan kawo muku wannan bidiyo. So ga bidiyon, da fari zaka je ka taba link a ƙasan description. So bayan ka taba link a ƙasan description, so misali ka taba link zai kawo ka nan gurin inda zaka register ne kai tsaye. Kamar yadda kake gani zaka zo ka saka number wayar ka. So bayan ka sa number wayar ka kamar yadda kake gani, sai ka zo nan gurin ka sa password, kai confirming password. So bayan ka saka password kai confirming, nan take zaka ga sun nuna maka cewa successful kai register. Zaka je ka dauko application. So bayan ka saka password kai tsaye ka danna register, zaka ga ya kawo kanan gurin. So bayan ka zo nan gurin zaka danna alamar download, inda kana danna alamar download kai tsaye zaka ga kai downloading na application. So bayan ka yi downloading na application, zaka zo ka shiga application din, inda yana buɗewa zaka yi sign in. Bayan ka yi sign in zaka ga anan gurin sun baka 500 idan ka danna alamar make money. So zaka ga 500 nan sun baka, to yanzu 500 din nan sai ta kai naira 1000 ne zaka iya cirewa. So abu na gaba, idan kana son ka yi investment a cikin wannan platform din, karkari ana son a karkari minimum deposit 3500 ne. So minimum withdraw kuma 1000 ne. So bayan ka zo, idan kana son ka saka kuɗi a ciki, zaka zo ka danna alamar recharge. Bayan ka danna recharge zaka zo ka sa amount a nan gurin, misali 3500. So zaka danna alamar submit, nan take za su baka account number. Bayan ka je ka yi deposit, sai ka danna alamar submit, kuɗin ka za su shigo, sai ka zo ka danna alamar purchase kamar yadda kake gani. So da kai haka ka riga ka siya wannan, kullun zaka dinga samun naira 156. So kaga a cikin gangan lokaci zaka yi making money sosai da wannan platform. Sannan abu na gaba da nake son na nuna muku shine, idan kana buƙatar kai sharing, kana da abokanai kenan, zaka zo ka danna alamar share. So kana taba alamar share zaka ga alamar coffee link, kana yin coffee zaka je ka gayyaci abokananka, zaka dinga samun percentage, sannan zaka dinga samun kuɗi ta karkashin abokananka. So sannan idan kana son ka yi withdraw bayan ka zo ka yi making money sun taru, zaka yi withdraw, kana zuwa gurin alamar withdrawal kamar yadda kake gani. Zaka zo anan ka seta account number, bayan ka sa bank name, gashi nan account name, sai ka sa sunanka, gashi nan sai ka zo ka rubuta amount. Bayan ka rubuta amount a nan gurin, sai ka danna alamar withdrawal. Nan take kudaden ka zuwa yanzu sakonni za su shiga cikin account number ka. Nagode da kallon bidiyon nan. Idan ka ji dadin bidiyon nan, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Nagode.